To fa al'amura sun dakushe, komai ya fara ja baya, mutane su an shigo musu da wani tsari na kula da lafiya mutane da waye, saboda haka sun fara janye mana, sun fara yin can haka. Yahudu shine ka duba duk yadda harkanmu yake da, ka duba yadda tsarinmu yake, a ce sati guda to ba mu da wani abu aljihu, wanda da a rana muna samun layin mutane nawa. To nan gaba in ba mu dau mataki ba, rigar da za mu sa ma sai ta gagare mu, ballanta na abinci. To ko ya kamata mu dau mataki. Na mataki kuma amma ka sani ne a matakin nan ba mu da kanmu za mu dauka ba. To ya kamata ne mu je mu samu kaddai yaran cikin gari, tsagararru marasa kunya. Kamar ka sani. To sai dai irin wannan ko inda wannan aikin ne sai dai Mamadi katan nan ba. Kai Mamadi? Ya'a. Kai ko gahi nan mai ruwan garmar zage-zage. Ko ai da fasalinsa. Ai kama wannan mai rike tsanin nan ne. Don gureren nan. Ai kyan wannan aikin ne fa. Masu aikin ne fa sun yi asarar mutum a nan gurin. Kai. To. Je ka. To. Zan aiko ma. To. Ma san matakin da yafi. Kaji? Yafi. Kai.